Me makasudin rashin ci gabanka? Lokaci. Sakan 86,400 wannan kawai gare ka. Minti 1,440 Duka awa 24. Ka kasance mai kuɗi ko akasin haka a zagaye ko kadaici. Ko da ka kasance kana da shekara 20, 30, shekara 40 ko fiye da haka. Wannan ba hujja bane. Abin da yake da muhimmanci shine a yau kana da awa 24. Awa 24 domin hawa saman ƙirshin fargaba. Awa 24 domin tsallake guguwar tantama. Awa 24 domin zama ƙaramin sadauki. Ka fara daga inda kake. Yi amfani da abin da gare ka. Aikata abin da za ka iya. Kada ka zauna a nan ba tare da gwada ababe da dama cikin rayuwarka ba. Komai mai yiwa ne, mara yiwa yana ɗauke da lokaci. Bari tunanin mai za ka aikata gobe. Aikata yanzu. Idan ka ci gaba da fama ko akasin haka, da dukkan yanayi, lokaci zai ci gaba da wucewa. Amma kai baka da lokaci. Lokaci bai taɓa zama matsala ba. Aikata abin da ka koya, kuma a yanzu ba za ka yi nadama ba. Galibin nadamarmu bai kasance abin da muke tunani ba. Har yanzu kana da sauran lokacin sauyawa. Soyayya tana zawa kuma tana komawa. Kuɗi muna samu kuma muna rasawa. Ababe muna siye kuma muna bayarwa. Amma lokaci idan ka rasa ba zai taɓa dawowa ba. Bana da buƙatar na zo nan da na dakata a nan. Namijin gaske ba zai dakata ba har sai yayi nasara. Idan ka ji cewa za ka daina, tuna da cewa mutane da dama sun faɗa maka cewa ba za ka yi nasara ba. Idan ka ji cewa za ka daina, tuna da cewa don me yasa ka fara. Idan ka ji cewa za ka daina, tuna da cewa ciwo na ɗan wani lokaci ne. Baka da buƙatar dainawa a lokacin da ka fara. Kana da buƙatar zama abin kwatance. Lokaci na tafiya. Mai yiwa nasarar ka ce.